Dan dakata ki je karki je taron bikin nan uwar gida. Na ji likitoci suna ta kira mu tsaya muna su waje daya. Coronavirus gaskiya ce da haka nan ta ka yaduwa. Dawo ka kyale zaman majalisar nan ka zauna cikin gida. Cuta ta numfashi tana nan dai tana da yaduwa. Zama kusa da kusa inda mai ita da kuna iya kamuwa. Coronavirus cuta ce wadda nan da nan aka kamuwa, kuma matsalar cutar ko akan karfe tana iya lakuwa. Oho, kai ta zama gida ba wata cuta da za ta hana ni na je bikin mu na yan uwa. Danginmu daga na gari gari sun haɗe domin ƙaruwa. Ka kula don Allah mai gida, cutar akwai ta da gaske kwarai makawa ka dai rike shawara. Kai ta ka zanzan mai yawa don Allah ka rika yi kangara. Corona ciwon masu kuɗi ne ba irin mu talaka ba. Ki bar ni in je ɗebe kewa mata ke da zaman gida. Ba mai kuɗi ba talaka ya jama'a ku saurara ku ji. Mu ƙaurace wa shiga taro don wa juna agaji. Mu natsu tsaf a gidajen mu kar mu tunanin mun gaji. Cutar tana nan tana yawo a cikin ƙasa jama'a ku ji. Sannan tana kama roba ice har da karfe mu kula. Kuma ka taɓa ka wanke hannu kar ka faɗa matsala. Mu dinga amfani da tishu ko hankici don kariya. Mu toshe hanci da baki don fatanan take bi ta tsiya. Mu hatara jama'a ta gaske akwai corona a gaskiya. A ya jama'ar jihar Zamfara cutar coronavirus gaskiya ce, saboda haka ni da ke da ku da su da mu mun natsu a waje daya domin dakatar da yaduwar wannan cuta a cikin al'ummar mu. Wannan sako ne daga Honorable Suleiman Tuno Anka, kwamishinan yada labarai a madadin kwamitin yaki da cutar coronavirus a jihar Zamfara, karkashin jagorancin Speaker Right Honorable Nasiru Ma'azu Magarya.